baba ma so ya zama to kai tsoron Allah. Allah ya sa zai zo mishi yin bayani yadda ya kamata. Ka kuma ga wani abin da ke gaskiya. Haka. Ba tare da mun takura ka ba? Ko mu maka wani azaba? Idan ka faɗa mana gaskiya? Haka. A wajen ka na musulmi? Kuma wanda yake azumin Ramadana? Mu wanda sun dai mutu da dubu da Allah sosai to kada da ta koyi mana komai mai take Allah ya Allah huma kharaja wa yatu huma min salati sa mai dan baka da mana gaskiya ba to kuma Allah ba dai bane ba sosai ma suraka mun san ai zawa zawar mai anguwa kore kuma duk abin da yake wakana mun samu labari Gwarai. Wannan yariyan wace farko waye sunanka kunna? Eh? Waye sunanka? Sunana Ahmadu Muhammad. Kana zaune a ina? Ina zaune a Mangoroji, anguwanmu ɗaya da su. Mangoroji? Na ina? Gabar Habu Yankwata. Me sana'anka? Sana'a na yanzu kan ba na yi aikin ƙarfe ba ni aikin komi. Sai me? Eh ina zaune yara suke shiyar da ni. Amma an ci kana ba da magani? Ina ba da magunguna na itace. Haka ne. Da, can yanzu ma ba na iya zuwa jeji. Haka ne. Yanzu ƙarfiya. Ka waye da wannan yarinya? Na waye da ita. Zainab. Waye sunanta? Zainab sunanta. Me ya alaƙan ku da ita Zainab tsakani da Allah? Wannan tsakani da Allah gata takan zo wurina neman kuɗi. Kana ji? To idan ta zo wani lokaci sai in ɗauki naira 100 in bata. Wani lokaci in ɗauki naira 20 in bata. Sai ya dawo ta gwada min tana so mu rinka kwanciya da ita. Nake mata ke wannan nononki da kike gani gabanki ba zai iya ɗaukan gabana ba gara ni ina baki kuɗin ina biya miki bukatu. Ya kuma. Gashi na tsufa ba ni da ƙarfi yanzu. To a rana in ta zo da hantsi haka to za ta zo da rana. In ta zo da rana za ta zo da bai hana ta zo da yamma ba. Duk dai ina dai ƙoƙari ina ƙoƙari har Allah ya kawo ga ke ɗan ya shiga ciki. Ka ga haka? Na shafa ran ɗinta. Kake faɗi saboda Allah. Eh? To, na shafa na jina ke wannan nononki ba za ki iya ɗauka da ba. A ina kika saba da wannan aikin? Take mini a doya. Akwai wanda ta saba da su gata. Akwai wanda ta saba da shi? Tana zuwa suna kwanciya da shi a can. Nake to, an yi gabanmu ba zai zo daidai ba. To, a ranar ɗin. In ba don ta kasa ba a ranar da za a yi, sai ya kasance ya kasa nan nita na zo na kwanta a nan nita na babu inda gabana zai ke. Haka ta tashi, na ɗauki 200 na bata, ba wani kasa. Ka? Sai nake mata. Ina zuwa, kar ka ɗauki dogon jawabi, ka kwanta da ita, haka ne? Eh, amma a ranar ba? Ina kwanta amma ba samu gaba da ya shige ta ba gaskiya gata. Zainab ya kwanta da ke? Gaban sa ya shashin gaban ki? Eh? Faɗa mana gaskiya. Kai ka mana shiru shekaran ki nawa? Sha nawa? Sha hudu. So nawa ke kwanciya da ke? Eh? Ban san so nawa ba ne. Me yake baki? Nawa? Dari nawa? Dari biyu. Dari biyu? Na ga maka cewa kai tsoron Allah ka gama gaskiya. Ina zuwa, ina zuwa. Mun samu labarin an zauna a ofishin zauren mai anguwa, ka yi rubutu, ka faɗa. An sa hannu duka. Daga hannunka, daga hannunka. An sa hannu. Ka faɗa cewa eh da ka ɗauki ɗawainiyanta
har ta haihu duk kai ka amince ka kunta da ita kuma yanzu ina zuwa yara so san kuma kadai anan yara kuma kadai anan bayan mu samu labarin cewa ina zuwa na dauko dan fa maganar zai dai ina zuwa bayan mu samu labarin cewa ka taba yin cikin wata ma bayan wannan muna labarin ka fa wannan to ka da yaka ji kai mu nan ba mu zo hauka ne anan kurshin kunya ba na na ga miki a musulunci ka muka bi mu kabu kamun a tsaya gashi ka fara fa dan gaskiya ko ka zo kai da ka gane in kai wasa ran sha wahala an zo na da kai ka amince ka kwanta da kai zo na fa kada ta ka kwanta da kai cewa sai iyakaci ba ka ce ka kama kirjinta ka ji nan to bai dauka non ta nuna ake gwada dakon kirji ake dakon namiji bayan kun kun yi rubuci a zauren mai anguwa cewa ka amince da ka dauki tsawon nan cikin tare hada yau ka zo nan ka cika kan gada da ka gada wannan hakika ne ka kwanta da tso nawa ka ni idi fa wani banda wannan rana idan ba ga ta fani gaba da ba yi ba daidai ta ba akan gabin da yake ciki amma yanzu tunda na dauki wannan abin da ya sana dauka ka wannan da ai wannan kan mun yi gidan mai anguwa na dauka da ka mun adiya kenan ko wannan dai ai abinda muke yi maganar gidan mai anguwa ka kwanta da ita so nawa kawai ga mu gaskiya kai ya kai so biyu ko daya zera zamu ka ci kan so mu kashi gidan yaji sati hudu kai ka bari gaskiya mana ga mana abin da yake to ai ni din abin da yake a ciki kai hakuri kaga na amsa wanda kuma kana a'a nan ba zan mai anguwa bane nan hukuma ne yauwa to ofisa arahon an ka san ka sa hanu kenan akai zuwa ka ga mana ka kwanta da so nawa kai wallahi gaskiya ko za a yanka ni ban sarra wani ne ba gun dan ka gani ba kowa ina yi da ita ku da yawa kenan kwanta a'a a'a shi kenan a'a a'a ko a takaice dai biyu uku din nan taka zo waje na in abin nan yake ko amma yana shiga kai gaba na ba shi ganta Allah ashe kai ka so gaba ne da kai babu wannan ba wallahi da shi da kona hanko muna so ne ya zama to aya bon cikin soki a dare amare cikin soki ka ta buga gaskiya to yanzu uban waye wato ciki to ke cikin wata nake da shi fara ga shi mana cikin wata ma biyar fara cikin wata biyar ba da ma ce ba kai abu ka amsa kai mu